cewar yau cinye cikin excellency injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso. Ya excellency baka da wannan lokaci. Jama'a assalamu alaikum. Kamar da kake gani excellency akai kafin labarai akalla guda 7 dukkaninsu kuma bayan kai tsaye a rediyo suna gabatarwa a shafukan su na sada zumunta kuma muna sai aka munna nasarar da Allah ya bayar a wannan lokaci sannan kuma a madadin haka dukkaninsu muna maka albarkar cewa kowanne ya zo akan zero budget don ya taya kamar na ba wanda aka ba kowa naira ɗaya a cikin nan kowa don Allah don annabi zo ya taya kamar excellency barka da wannan lokaci. Jama'a assalamu alaikum. Kai tsaye excellency yau ubangiji wani sarki ya saka wannan buri da ake ta fata Allah ya kawo Kano, Allah ya kawo ya kake ji. Na farko na son fara da godiya ga Allah kuma su gode wa jama'ar jihar Kano da ma na Najeriya da baki daya har da ma 'yan uwanmu masoya 'yan kwankwasiya da suka zo daga kasashe daban-daban a wannan duniya tamu, musamman waɗanda suka zo daga nan kasashen Afirka. Muna gode musu kuma muna daɗa godiya ga Allah da ya bamu wannan dama ta ganin wannan rana, wanda yanzu saura 'yan mintuna awa ɗaya da kusan dai ƙasa da awa 2 cikin yarda Allah mu shiga 29 ga watan 5 shekara ta 2020, ranar da a cikin yarda Allah za a rantsar da wannan shugabanni namu a matsayin gwamna da mataimakin gwamna a wannan jiha tamu. Saboda haka farin ciki na da farin cikin al'umma jihar Kano, musamman yan kwankwasiya da yan kishin ƙasa da sauran al'umma na gari, Allah kaɗai sai iyakas. Muna bibiya a social media, a yanar gizo muna ganin irin abin da matasa suke yi wajen shirye-shirye na wannan rana, wajen kayan sawa. Ina da labari a yau dinnan da yawa an nemi fararen kaya yadi da za a saya a ɗinka babu, haka huluna jajaye sun yi karanci a jihar Kano, wasu ma sun tafi makautanmu don su je su so wannan kaya gobe su sa. Saboda haka yau wannan jajibere muna godiya ga Allah. Gobe take da sallan mu ta siyasa a wannan jiha. Wasu suna son wa'annan shugabanni saboda sun san mutane ne masu daraja wa'anda za su kawo ci gaba. Wasu kuma ma ƙiyayyar abubuwa, musamman halayyar wannan gwamnati da ƙarshen ta Allah ya kawo a wannan jiha ne yasa suke farin ciki. To kuma dai yaya ne, alhamdulillahi mafiya yawan mutanen jihar Kano, kai zaben jihar Kano fa ba wai zaɓe ne da aka yi na jihar Kano kaɗai ba ko na Najeriya. Gaskiya akwai ƙasashe da yawa, musamman maƙotan nan namu irin su Nijar, wanda shugabanninsu sun zo da ministoci da sauransu suna nan, haka Kemaru, haka Chadi, haka kuna gani manyan masu sarauta sun zo daga Ghana, haka daga gurare daban-daban waɗanda suka shigo, musamman kuma 'yan kwankwasiyan mu wanda suke Saudi Arabia da sauran ƙasashe na Europe da America, wanda duka da Allah ya shigo da su cikin wannan jiha tamu, nufin cewar in Allah ya yarda gobe za su halarci wannan taro. Saboda haka amsar tambayar ka ita ce ina cikin farin ciki, ina cikin jin daɗi da Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a muka samu haɗin kan al'umma, muka cire wa'annan mutane wa'anda suka addabi jama'a shekarar nan 8 suka azabtar da mutane. A cikin 8 ɗin nan ni kaina shekara ta 3 da rabi a matsayin gwamnati ba ta son shigo jihar Kano ko ban shigo din ba, da sauran abubuwa waɗanda suka yi na gallazawa al'umma wanda babu iyaka ko ba za su iya lissafuwa ba. Alhamdulillahi yanzu dai aka iya cewa ƙarya ta ƙare, gaskiya gobe Allah ya za ta yawaita a jihar Kano. To ranka yaɗe, a daidai wannan lokacin watakila da kamar yadda kai bayani a 'yan awanni ya rage a abba gida ya shiga ainihin gidan gwamnatin jihar Kano.
To akwai ƙalubale mai girman gaske watakila da ake tunanin shi ne abin da za ku fara karo da shi. Na farko ana ganin cewa kaman abban nan da aka zaɓa a matsayin gwamna, kamar wasu ma suna baza suna cewa Kwankwasa kawai aka zaɓa, kana daga gefe kai za ka dinga juya shi. To amma me kake so ka tabbatarwa da al'umma dangane da wannan abin da suke ta tunani a gari? To ina zaton yawancin da mutanen da suke faɗan wannan magana ce ta makiya, kuma magana ta mutane gashi nan suna ta yi. Wasu ma suna cewa kafin a rantsar za a ɓata, wasu ma suna cewa ba za a rantsar ba, wasu suna ta faɗan maganganu iri. Alhamdulillah duka gashi lokaci ya zo, kuma ai mu tafiyar mu gabaki daya ai ƙungiya ce. Wanda ya zaɓe mu ya zaɓi tsarinmu, ya zaɓi aƙidanmu, ya zaɓi irin abubuwan da muka yi a baya yake so a zo a maimaita, domin a haka aka yi kamfen. Kuma ko na ce wani abu ko ban ce wani abu ba, wannan mutane suke yarda Allah har yanzu dinnan suna nan akan layin cewa za su kawo gyara fasalin irin abubuwan da muka yi. Waɗansu guraren ma da na duba kundinsu na gama za a iya ma samun ƙare-ƙare a kai. Daga wani guri da aka ce a cikin program dinmu da muka yi suka ce su ba su so su yi ba, duk da suna da damar da su faɗi ra'ayinsu a lokacin da yawa da muka zauna da su wajen saita wannan tafiya tamu ta jihar Kano. Saboda haka wannan magana karka bada karka damu da su. Mutane ne ga sunan makiya, musamman wa'annan mutanen wanda suka riga suka rude suka haukace. Dama shugaban nasu mu a matsayin mahaukaci duka ɗauke shi, domin in ka tambaya menene mahaukaci a wurinmu, mahaukaci shine wanda bai san masoyansa ba, bai san su waye makiyansa ba, shi kansa ma wata rana yi a matsayin yana son kansa, wani lokaci ya ɗauki wuƙa ma ya sa kansa a matsayin hauka. Duk wannan abubuwa ne waɗanda muka gani a wannan jiha cikin shekara 8, amma alhamdulillahi wannan gwamnati kamar inda duka masoyanta suke faɗa shine za a yi gwamnati wacce take mai tsafta, mai hankali. Duka irin abubuwan nan da muka gani na zalunci, na kwashe kayan mutane a sayar da su, na yin abubuwa waɗanda suke marasa kyau, yau gashi nan matasanmu ko ina sai shaye-shaye, matasanmu gashi nan ko ina sai ka ji an karkashe mutane. Jiya na ake gaya min irin mutanen da aka karkashe a cikin garin nan akan waya. Yara sai su ɗauki wuƙa su tare mata, su tare maza kan wani ɗan abin da bai kai ya kawo ba, su sa musu a jikinsu. Wannan abubuwa ne wanda ke Allah ya yarda daga gobe na tabbata mutanen Kano za su kwana farin ciki, domin gwamnan Kano, sabon gwamna, ina da tsare-tsare masu kyau wanda ni har ma na duba na hango irin abubuwan da watakila gobe zai yi magana a kai, wanda kuma na tabbata duk wani ɗan kishin ƙasa da yake wannan jiha, masoyin jihar Kano zai yi farin ciki, zai yi murna cewar Kano za ta sake dawowa sabuwa in Allah ya yarda. Irin aikace-aikacen da muka haɗu muka yi, wanda ce muka haɗu muka yi, ina maganar da shi kansa abban a matsayin kwamishina na aikace-aikace, da shi kansa comrade a matsayin kwamishina na chief of staff a wannan lokaci, muna cewa kwamishina na gidan gwamnati. Duk wannan abubuwa ne wanda duk tare aka yi da su, sun san yadda aka tsaya, sun san yadda za a tashi, kuma sun san yadda mutanen da suka zo suka yi shirme har mutanen Kano suka yi fatali da su, wanda na tabbata duk inda suke a halin yanzu, duk kuɗin da suka ɗiba na al'umma, duka abubuwan da suka yi na rashin mutunci a jihar Kano, yau ɗin na tabbata dukkaninsu za su kwana da bakin ciki, domin dai yadda suka nuna mutanen Kano kiyayya, to ko mutanen Kano sun nuna musu sun gane makiya ne su, wasu ɗauki mataki a kansu. Kuma mu muna godiya ga Allah da Allah ya bamu wannan kungiya ta mu ta Kwankwasiya, Allah ya bamu wannan jama'iyya ta mu ta NNPP, wanda watakila ba dan wannan tsari ba da jihar Kano za ta ci gaba da zama a cikin wannan masifa
har zuwa wani lokaci. mai girma sanata injiniya da turabi musa kwankwaso kamar yadda kabar yi tambaya cewa akwai kalubale da ita wannan gwamnatin za ta tunkara musamman daga 12 wannan dare. Ana ganin cewar kwamitin da aka kafa na karɓar gwamnati na jami'ar NNPP ya binciko abubuwa daban-daban na cefanar da wasu daga cikin kadarorin gwamnati da kuma kyautar da wasu daga ciki, wanda mun ga yadda kwamiti ya dinga bibiyar irin waɗannan kadarori don tabbatarwa da al'ummar jihar Kano za a dawo musu da irin waɗannan kadarori. Shin a ɓangaren wannan gwamnati a matsayinka na wanda kace za ka dinga ba da shawara, akwai wata shawara da kake gani za ka bai wa injiniya Abba Kabir Yusuf dangane da irin waɗannan kadarori da ake da kuke zargin cewar gwamnati mai tafiya ta ce fanar da su ko ta yi wakatuwa tashi da su? To gaskiya Allah kaɗai ya san irin kayayyakin da aka ɗiba waɗanda gwamna direct da iyalinsa suka sayar a wannan jiha. Ina zaton yawan kayan sun fi gemun ka yawa da sajanka da baki ɗayan ka tara su. Wannan abin takaici ne, kullum sai ka ji labaru iri-iri, kullum kwanan duniya, ko yau ɗina sai da aka mana labaru cewa suna nan an shiga wannan ofis an kwashe kayayyaki, an shiga wancan gida an kwashe kayayyaki ko ana ta rusa shi, ofisoshin miliyan ɗarurruka an sayarwa da 'yan gata miliyan 7 miliyan 6, makarantun da muke da su irin jami'an nan da muke yi ta nan ta daula wacce take bangare ne na Kano University of Science and Technology ta Wudil, inda ake koya wa yaranmu abubuwa wanda muka kawo kwasa-kwasai na musamman irin su steward nan masu ba da abinci a gidaje da ba da abinci a hotel da sauran wurare, da masu gadina da masu gyara ɗakuna a hotel da sauran wurare, certificate diploma da digiri iri-iri da aka zo ake a wannan wuri. Yanzu suna nan 'yan gata sun ba kansu, suna nan suna gini dare da rana, duk da gwamna ya ba da shawara ofishin gwamna cewa da Allah wa'anda suke irin wannan su saurara, amma ka san kuɗin banza, in dai kuɗi ne wannan ke ba na guminka ba ka samu, Allah kake yi ka zubar da shi. Irin wannan ne bahaushe yake cewa ban ruwan albasa ake cewa a ɗebo shi a ƙasa a zuba shi a ƙasa, sun je su samu kuɗin banza sun sai da kayan jama'a suna canjin abubuwa. Kayayyaki da aka sayar ga su nan ko'ina waɗanda suke abin takaici abin tausayi. Na ƙarshe-ƙarshen nan shine da ake bamu labari, babban janareton mu na Aminu Kano a Murtala Muhammad Hospital an tafi an je Nasara ne ko an je an yi gwanjansa, ashe ba kuma sa kun ji labari abin mamaki, abin kamar almara, kamar da gaske. Akwai littattafai da na so tun lokacinmu, tirela 2 ne aka je wanda ma suka ɗiba kenan wanda aka gani, sun bi sun tsarge shi sun sayarwa da mutane masu yin gidan maganin sauro da shi, wanda ma suka yi masa magana yanzu sun bugo suna cewa su ai ba su sani ba tun daga ofishin aka je aka tsarge littattafai, saboda haka su sun yi sun tarar da su ne ba a matsayin waɗansu littattafai a haɗa ba. Amma wanda yake magana ya ce ya san tirela ɗaya ya san kuma wanda suka sai ragowar kayayyaki. Haka kayan gidan ruwa, haka kayan asibitoci, ko a garinmu nan an je an ba na jiya ne ko shekarar jiya suka je a asibitin Kwankwaso, sai da yara suka zo suka taru, an zo da kaya sun so malodi aka tsaye da su. Haka suke yawo duk inda ka sani din a jihar suna ta ɗiban ganima na mutan Kano, saboda su a gurinsu ganima ne, saboda haka su ɗiba su kashe gwamnati. Burinsu shine in gwamnatin nan ta zo kamun ma ta fara aiki sai ta sai wa'annan kayayyaki. Burinsu shine sun ci bashi kafin gwamnatin nan ta zo, da yawa daga cikinsu daga wannan watan da muke ciki za a fara yankan kuɗi, dama sun saita da yawa daga ciki. Yanzu basussuka da ake bi na bankuna da basussuka da ake bi na gida bankunan da na waje, da mutane waɗanda suke sun ba da basussuka Allah kaɗai sun ya. Kullum addu'a da muke musu shine addu'a ce ta alheri,
na san za su shigo da kyakkyawan niyya, kuma a irin wannan yanayi Allah sai ya taimake ka. Allah ya kawo gudunmawa ta duk inda baka zato. Sun yi niyya, sun yi tsari na ci gaba da ayyuka na alheri, manya-manyan ayyuka da ƙanana, taimakawa mata, taimakawa matasa, harkar ilimi, harkar aikin yi, yaƙi da ƙwaya da sauran abubuwa waɗanda suke damun al'umma a jihar nan. Duka na ga tsarin su gaba ɗaya tsari ne wanda yake sai dai mashi Allah kai mu gobe. Gwamna zai yi bayani irin abubuwan da ya sa rai zai yi, saboda haka kuma muna fatan al'umma su ci gaba da yi musu addu'a. Allah ya kawo nasara, ayyukansu na alheri su tabbata, jihar Kano ta zo ta sake ɗaukar matsayin darajarta wacce muka santi da ita, wacce muka fata da wannan daraja a wannan jiha ta mutu Kano. To injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso, akan wannan gaba ta kalubale da kuke yi na dangane da yanyanka gurare da kuma cefane da wasu gurare, a koda yaushe gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje idan ya tashi yana batun cewar ba shine faro ba, har yake kafa shaida cewar duk waɗanda suke kalubale musamman kwankwasawa sa iya zuwa samu tsohon gwamna Dr. Rabi Musa Kwankwaso. Ga maciji ba a nuna ja, ina batun zargin da suke na cewar ai ba su ne suka fara yanyanka gurare ba, ko kuma cefanar da su ga wasu da ake kallon sa a cikin kunshin gwamnati. Ina son tabbatar maka da cewa tun da ake jihar Kano ba taɓa yin ta'asa an yi ta'adi kamar yadda ake wannan abu. Ina so in gaya maka, ni Rabi Kwankwaso shekara ta 8 ina gwamna a jihar. Na farko ban taɓa ba da izini a shiga wata hukuma ta gwamnati mu ɗauki guri a ce a ɗauki guri ko a ba wani ko a sayarwa da wani. Ban taɓa yi ba. Duk da ni shekara ta 8 kuma ina da kwamishinan ƙasa. Shi da ke gaya mutane, idan wani kwamishina na ban sani ba ya je ya yi wani abu wanda ba daidai ba, idan abba ya zo yana son ya gyara ya haɗa hasu, kar ya ware ko ɗaya. Duk wanda aka ce na Kwankwaso ne ya bayar lokacinsa, ina fata a cikin yadda Allah su gwamna suna ji su yi wa Allah su yi wa nan su fara ta kan ma na kayan Rabi kuma duk garin nan ina maka ta mahaukaci. Duk duniya ba wanda zai je ya ce a'a na zo na ce da shi ga wata ƙasa can ta Rabi'u ba je a je a saya. Haka wanda aka yi bincike irin na su Kwankwasiya amana daban da rahoto. FCC ta shira ni. Na je na gaya masa ce nema wanda yake sata a wannan wuri. Muna son gaya maka duk binciken da za a yi babu wani ma'aikacin gwamnati ɗaya da aka kama shi da dama magana ce ta mun karɓi kuɗin 'yan fansho an ranta, kuma ina ne suka ranta, housing ne suka ranta, suwaye suka sayar, investment ne suka sayar, suwaye suka ba da rance, su 'yan fansho ne. Aka yi wannan aiki ga baki da aka gama da alkawarin ko dai za mu tafi mu sayar da gidaje mu biya su kuɗin da muka karɓa da riba, ko kuma mu ɗebi gidaje mu ba su da sunan cewar wa'annan gidaje su ne daidai kuɗin da aka gina gidajen. Haka muka rabu da su, ba mu tafi ba kuma sai da muka ɗebi gidaje da baki ɗaya muka ba su. Rigima ɗaya da aka samu shi ne ni ne na ce da su, na ba su shawara ku ba su rukuni ɗaya, ba a ce guda 10 can an gama, guda 30 can an gama, guda 20 ba, yadda ma za su kula da shi matsala ne. Ba sai kasance a rukunin na akwai wasu da ba a gama ba. Wannan gwamnatin da ta zo, 'yan fansho suka ce oke to ga gidaje ba a gama ba waɗansu, ko dai ku zo ku gaya mana ku gama mana, ko kuma ku ba mu a cikin wa'anda aka riga aka gama. Duk suka ce ba za su yi ba. Shi ne fa da jima fa daga ƙarshe dole EFCC din na fara gaya musu nisa to ga kaya nan mu wannan gidajen a biliyan 35 a wannan figa din ma gudun EFCC na fara gani total kuɗin da muka kashe a wannan, kuma dirance ne muka yi a wajen su mafiya yawan kuɗin dama na gwamnatin jihar Kano. Yan kuɗi ne kaɗan na manta ko biliyan ne da muka karba a wajen su 'yan fansho, 'yan ƙalilan ne wanda muka ba su rukunin gidajen su. To FCC ta sa a biya wa'annan rukuni. Yanzu muna nan muna ji sai rabu suke ta yi na 'yan uwa da abokan arzika. An yi an gama, kowa shi kenan gidajen na ba shekara 8 ko bulo ɗaya bai sa. Shekara 8 ba wuta ba ruwa babu komai a waɗancan wannan gidaje da ake, sai dai kawai ba zai taɓa su ba illa a je a sayar da kuɗi kawai a kawo masa.
ina so daɗa jaddadawa cewa mu gwamnatin da muka yi mun shashashen gwamnati ko ta iyali ko ta son zuciya, saboda haka wanda suke wannan da suna yi ne kawai sun sani Rabi Kwankwaso bai taɓa ɗaukar mita ɗaya a jihar Kano, kai ko wannan da muka yi na wannan abin da muke shine a yi a taimakawa al'umma, a yi birane, a yi abubuwa mutane su samu aiki, inda kuma shine tsarin da na gani wannan gwamnati da shigowa ta yi, kuma muna addu'a da ya ba su nasara. Injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso, a lokacin da ka gabatar da gwamnatinka a baya, ka raba wa mata tallafin naira 10,000 domin su dogara da kansu, kuma a wannan gabar da wato ta kawo abba shi ma ya zo ya raba kwamai wa matan wanda aka saka musu 100,000 da cewa za a ba su wannan jari, kuma ana ganin cewar kamar hakan ba za ta kasance ba, kasancewar wai yadda kuka fito kuna neman ƙuri'un al'umma saboda wato samu ƙuri'un nasu kamar yadda suke faɗa. Ra'ayi duk wanda yake Kano ko yake Najeriya ko san mai Kwankwaso ya san ba yaudara. Ai ba ma yaudara. Duk abin da muka zo abin da yake zuciyarmu shi za mu faɗa. Niyyar wannan gwamnati mai shigowa shi ne ta cika wannan alkawari. Kuma ni na tabbata za su yi baki iyawarsu duk da wannan masifa da aka riga aka bari. Mutanen Kano suna gani dai wannan feraye, akwai wani ma wanda nake gani na magana ina cewa har kifin gidan gwamnati da aka tattara, duk iya jin Hausa na sai da wata Hausa na wani kifi da ban taba jin ko kusun bone ko ne wayan dauka ana ɗiba ana tafiya. Kisa abu duniya baya kula. Mutanen nan labule ne, kujeru ne, kafet ne, ko ina ne, rushe gidaje, kuma duka abubuwa ne wanda ake yi na yi wa kai kawai su kansu suke. Saboda haka ni dai abin da na sani, gwamnati tun da lokacin da za a yi wannan an gaya min na san za a yi da wannan, na san an yi wannan fom abin da kika faɗa haka ne, kuma shine niyyar gwamnatin jihar Kano mai shigowa, kuma mu taya ta da addu'a Allah ya ba ta dama duk da wannan masifu da aka zuba jihar Kano a cikin shekara 8 din nan, muna addu'a Allah ya ba su dama su yi wannan ba ma wannan ba, duk abin da suka rubuta za su yi wa al'umma. Amma ina da tabbata miki cewa wannan gwamnati dina za ta yi ta tabbatar da cewa ta taimaka, sun taimaka a mata, saboda mu mun san muna jin labari lokacin zaɓe mata da yawa an tafi aje a ba su atamfa, a ba su taliya, a ba su kuɗi, duka sun yi, sun ce yayansu suke so su yi karatu, so suke su je su haihu kyauta a asibiti, so suke yi a yi kaza, so suke a daina shan kwaya, so suke a samu aiki ne, duk mun ji wannan labarin. Kuma ma babban ji shine mun ga ƙuri'a sama da miliyan guda, miliyan da 19,000 da ɗoriya. Anan nake tara PDP nasara a murna, na ga ta sami ƙuri'a 15,000 a gwamna, wanda kuma ina ganin sun yi ƙoƙari da aka sami wannan manya-manyan gurgu a wannan jari. Kwanakin baya an rahotanni sun tabbatar da cewa an yi wata ganawa da zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a Paris. Bayan ganin kuma an hangi yadda aka ganta a jihar Neja da ma jihar Kaduna inda ake shirye-shiryen ko ce dab da ne kamar ke, wanda wasu ke zargin cewa wai akwai wata alaƙa ko akwai wani shiri tsakaninka da jam'iyyar APC a mataki na ƙasa. An da wata alaƙa, an da daga nan Kano za a gani ko tunda da yanzu siyasa ko ina an yi nan Kano shi ma tafi zafi. Ni ba da wata alaƙa da APC, amma abinda na gane a irin wannan zamani, ka san ko shekara ko ka shekara 1000 a duniya, wanka shekaru ba mamaki ka koyi wani abinda na gane yanzu din nan shine dan adam ya yi kokari ya kasance yana inda yake da daraja ko inda ake ganinsa da daraja. Na yi PDP ba a ganin mu da daraja, na bar APC PDP mun shiga APC muna neman daraja, ba a ɗauke mu da daraja. 2011 kuna kare hajjo na ta yi mulkin sai gabaki daya ma sai da bai ba Rabi Kwankwaso ko wani wanda yake son Rabi Kwankwaso. Ministoci biyu aka bayar a jihar Kano,
ma'aikata ga su nan mai ba gwamnan president shawara masu waye cire executive waye sai ya ga su kur haka muka bari muka zo muka shiga apc duk abin da muka yi gwamnatin apc mu muka zo muka ga gwamnatin buhari cpc ta sai da ake ci wani zaben kasa su bola tinubu da ka faɗa su sun sai da ake ci da yan jama'iyyar su can a makala a lagos kusa da ruwa ai ba su sani ba mu biyar din nan mu muka zo muka koya musu muka nuna musu yadda ake zaɓe na ƙasa muka haɗa su da ƙasashen duniya muka haɗa su da 'yan kuɗaɗe yadda muka san masu su muka nuna musu hikima muka matse shugaba ka ci da fa Jonathan da izo garin nan Allah kaɗai san duk tallansa da lacca ɗinsa akan kwankwasa yake ta faɗa ya ma ruɗe ga baki ɗaya bugu ɗaya da aka yi na zaɓe ya je saranda kafin ma a faɗi kuri'a amma ya yi wa Buhari ai ba su suka yi ba ai yan gata ne kawai ita ma nan kaga guri ne wanda ke ba daraja kuri'a miliyan 1,900,000 da ɗoriya muka samu ba taɓa samu ba tarihin Najeriya shekarar sa nawa yana takara a nan ba bai taɓa samu wannan kuri'a aka ɗauka aka ba shi kyauta ba wanda ya kama da naira ɗaya a kan amma ana cin zaɓe munafukai wasu daga Kano na jin mafiya yawan su daga nan suke daga wadansu gurare aka je mai aka gaya masa suka wanke kansa shi kenan mun zama makiya ko yaushe aka yi mukiki aka yi tsiyar ko aka yi kiyayyar ko kafin a yi zaɓe ne ko ranar zaɓe ko bayan an faɗi sakamako har muka yi muka gama ko masinja wannan gwamnatin ta Buhari shekara 8 har shekara 16 kenan a gwamnatin tarayya ba wanda ya taɓa yi mana tayin wani abu yanzu kuma mun zo mun shiga mun ɗauko jama'iyyar mun tafi mun yi talla duk abin da za mu yi mun yi waɗanda ma suka zaɓi APC ma a wasu guraren yan NNPP duka kaurar su muke mun kori na Delta mun kori na Ogun Kwara yanzu nan ma shugabannin sababbi suka bana haka kuma za a yi duk waɗanda suka yi mana ba daidai ba suka je suka haɗa kai da wata matacciyar jama'iyya sai mun hukunta su na misali ina zuwa da ai ba a zo ba amma wannan ni ban nema ba su suka ce musu da tikiti da komai na je sun dan siyasa dole ba sai ba dole ka yi an ce ka zo ba dai magana ba ce ka faɗa da kunna yana ne da baki ka kuma mu ji ko ba haka ba to mun je mun zauna mun an tattauna suna so a samu wani yadda za a yi wani aiki to amma babban abin da sa nake baka wannan jawabi ka duba irin wahalar da muka yi wa anca da yake duniya ka san rashin adalci mutane da yawa ga sanar da girma amma ba su da adalci amma wannan da mu taimake su ba sun ce a zo a yi magana shi da za a yi magana kuma an yi magana za mu ci gaba da tattaunawa ba wani abin da aka yanke ba za mu ci gaba da tattaunawa saboda mu yan siyasa ne Bola Tinubu kowa sani na ma faɗa tun kafin a yi campaign tare muka fara SDP da shi PF ma tare muka lokacin Shehu Musa Yar'adua tare muka yi a 1992 muka zama 'yan majalisa shi yana sanar yana da cikin speaker house of reps tare muka yi sun zaben Abiola zaben Shehu Yar'adua tare muka zo muka yi gwamnoni tare da su muna ma duk sanda kuka kamar 'yan jaridan nan rai naku wani ya fi wani shekara amma dai 'yan jarida ne sai ku ta tafa kuna tsalle kuna dariya in kai wani kai wasa sai a shari'a abu duk ta amma ba ta wai ya zagi da jin daɗi ne abokai ne duk wannan abubuwa ne wanda suke an yi ba wai ba mu san kanmu wani amma babban abin da sani bambancin sa da su wannan shugabannin guda biyu shine shi gogaggen ɗan siyasa ya san siyasa kuma wanda ya san siyasa wannan zaɓe da aka yi yana neman inda zai inganta mulkinsa da daraja ai anan ne za a gane karyawa da gaskiya wa'anda suke na ƙaryar wa'anda suke duhu masu abin kunya da suke yawo da shi za su sha mamaki saboda su za su ga za a yi da su shi ko ba zai so wa'anda za a zo dagula musu waju su zo a rinka kallon su a matsayin mutane marasa daraja barayi masu tsinkawa da sauran abubuwa irin wannan ba za su so ba abin da suke so shine ina masu daraja saboda su wa'annan su kadai ne fa su san meye darajar ko rabi kwankwasa ko kwankwasiya su wannan makiyan na gida da yan uwansu da waɗansu gurare
amma ban da su duk ƙasar nan an ɗauka an yarda cewar babu wata tafiya wata take mai tsafta kuma ta gobe musamman a gurin matasa maza da mata kamar wannan tafiya ta mu ta kwankwasiya da kuma tafiyar mu ta NNPP. Saboda haka wannan kira da aka yi an je an zauna kuma za mu ga abubuwan da za su fito a kai, amma dai abin da muka sani shine duk wani abin da ya zo in dai na a taimaka wa Najeriya ne ta ci gaba za mu duba kuma za mu ɗau mataki. mai girma santa rabi musa kusa an duba shekara 8 bayan saukar kan mulki an samu canjin tarbiyyar matasa a jihar kano wanda wancan lokaci ya samu da ayyukan yi wani lokacin ana ganin rashin aikin yi tsara su da kwacewa da sauran wasu abubuwa da ke tasowa da kuma tallafawa mata wanda suka ba da gudunmawa a wancan lokaci da zawarawa da aka ware wani kuɗi da ake aurar da su a masu kayan ɗaki sauransu wanda kila ana tunanin shi ma abban idan ya zo za a tallafa wa wannan matasa a samu masu aiki da kuma waɗannan zawara da ba su da guraben da su samu shiga a tallafa musu. To ai duk wanda ya san tsarin mu na kwankwasiya ya san haka ai su wa'annan ai sakin layi su kuma in dai ka saki layi na tsarin na kwankwasiya ka shiga matsala. Yanzu kaga gwamna na Niger da yake mai hankali ne ai gayyatar mai yace mu je mu magana da daddare mun zauna da shi da tsohon gwamna mai amince ko mai tafiya da mai shigowar duka mun zauna da su an ba su shawarwari. Haka muka zo aka yi taro babban taro aka cika ɗakin taro suka ba mu dama muka yi magana a matsayinmu na shugabanninsu ko yayyensu a cikin wannan tafiya a tafiyar siyasa da kuma tafiyar da gwamnati tunda mu shugabanninsu ne duk wannan abin da ya fara zai fara wanda za su fara gobe ni kuma 1999 na fara wannan daga 1999 zuwa yanzu wajen shekara 24 saboda haka mai hankali sai yi saurari mutane wai a wannan ramin da ka sa hannu an cije ka ne ko kuwa ka kamo gwal ka ɗebo wancan ramin da kaga za ka iya gane cewar ga guri ga rikon sai ka sa hannunka an yanke maka yan yatsu ko hannun ga baki daya kaga ka koya ke duk wannan abubuwa ne masu hankali suke koya amma da yawa mutane musamman abin da ma gani a wannan jiha ran da suka samu gani suke sun fi kowa iya suka zo wannan layi da ya kawo su da ƙuri'a ba iyaka mun cinye state assembly gabaki daya 40 house of reps 24 gabaki sanatoci 3 da gwamna har da shugaban kasa da ƙuri'a kusan miliyan amma suka saki layin gabaki daya suka shigo da gaba kaji mai tallar da ya tallata manufa da sauransu ya aje kayan tallar yana fada in banda mahaukaci saboda Allah saboda annabi waye zai wannan to yanzu gashi shekara 8 ta iska yanzu wannan 8 din daidai take da mafarki ka kwanta da daddare gari ya waye ka farka dai ta wuce kwata-kwata yanzu sai tarihi kuma tarihi na banza wanda yake ya'ya da jikoki ma wanda ya jingina ga sai ya ɗaya wannan bakin tukunya. Ya Excellency, a zo cikin kalaman ka fara da wani jawabi dangane da tashina da aka samu a cikin gari. Wasu zarge-zarge da ake ya nuna cewar wala Allah masu wannan aikar wasu al'umma ne waɗanda aka belin su daga gidajen kaso domin su kawo tarnaƙi a zamanin zaɓe. Baya ga wannan akwai wani jawabi da ake daɗa yi a halin yanzu cewar gobe za a rantsar da sabon gwamnati. Ana jin tsoro ko irin wannan al'ummar za su fito don su gugawa sabon gwamnati baƙin jini ta hanyar buɗe shaguna ko ɓallewa ko dakawa ga kayan al'umma. Akwai wani jan hankali da kake da shi ganin cewar ka tsame mabiya kwankwasiya daga cikin wannan tashina. To da farko dai duk wanda ka ga yana yin wani abu da banza irin wannan ba ɗan kwankwasiya ba ne. Farar riga da jan hula kowa zai iya siya isa. Kuma mu mun yarda dukkanin magoya bayan mu mutane masu mutunci masu daraja. Shi yasa tun lokacin da muka yi gwamnati ba mu da irin wannan 'yan daba masu yin kaza masu yin kaza. Dukkaninsu an kama su an tsabtace su an ba su aiki ne sun zama mutane masu daraja masu mutunci. Sanda za mu fita babu wani mutum guda ɗaya da muka sani a jihar Kano kowaye wanda ke sai da baya ko iyamur da kai ko bahaushe da kai da yaro
tun da ka ɗauki mataki a kashi a sanin babu wani guri da aka ce ga shi ana sai da ƙwaya ya gagara kowa yake sayarwa sai an ji an ɗauke shi kuma yanzu ma ana ganin wannan gwamnati a karatu dukkanin wani abu da kake gani na waɗansu yara wasu masu rashin mutunci ai wargi wuri shi kai kana da gwamnatin kirki a jihar Kano kana da goyon bayan mutane miliyoyi kana zaton yin ba dan wannan injinan da suka zo suka sa da kuma rashin mutuncin gwamnati ba ai babba sai ya samu kuya kusan miliyan ai dai har ki za a kai aka je waɗansu guraren kuma za a fito da kaya ba sai a duk wannan shi yasa aka kare a wannan miliyan 1.19 saboda haka gwamnati na tabbata za ta ɗauki matakin da ya kamata ta tabbatar da cewa an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali gobe amma mafi mahimmanci ba su ne yan kwakwasiyar ba za a kawo za a rantsar da abba su gane wani ya kawo rashin mutunci ba za su yadda ba inda ake yin turura za a fito don ka fito yawa da kudin yan guda 1,000 ko 2,000 tuni za a yi kama isa ba kan ba ka tafi ka je ka yi ai gobe fitowar da za a yi al'umma za su fito kamar yadda aka saba kuma wannan guri da muke da shi na cikin stadium guri ne dama ba ma zai ɗauki al'umman ma da ake kaga yadda aka yi 2011 gurin nan cikar da ya yi ta yi yawa to amma yanzu ka duba yanzu wanda suke da NNPP sun shigo yan kwankwasiya na waɗansu jihohi sun shigo mutane daga ƙasashen waje sun shigo mutanen jama'a kuma na Kano sun daɗa ƙaruwa masoya sun daɗa ƙaruwa saboda haka mutane da yawa su ina da zan yi kawai ga al'umma shine da Allah da annabi musamman yan kwankwasiya na farko su kula sosai ko za su ga wani ɓata gari sun shigo musamman a mutanen da aka gayyata wanda suke mu da ma tsarin mu ai tsari ne na daraja na mutunci na ladabi da biyayya ko da ma wannan shine farko saboda haka ba ma sa ran wani abu zai iya faruwa gobe cikin yadda Allah za a yi taron lafiya za a gama taron lafiya kuma yawan ma ai ya wuce ma wani wasa kai na jin baka gane kaga ko tafiyar mu da muka shigo kwanan nan da Kaduna wasu yara suka ce za su tare musu wani ma waya yake mu mu biyo ta madobi na ce ni ne zan biyo ta madobi in saki hanya in ba wani tarkace a Kano daga nan maniya ne gwamnan house din ma banda na san mu ne za mu ci zabe gwamnan house za mu wuce mu je mu kamo gwamna ina yan sandan suke a Kano ina sojan suke a Kano guda nawa ne kuma guda nawa za su harba wani sun fito kuma da yawancin su ma ba ramu bane ina suke wanda suke rai duk yawancin wanda suke major da sakan lieutenant da sauransu duk yaran da muka sa a soja saboda haka ba mu da wata matsala na wani zancen gobe za a yi taro mutane za su yi mamaki kuma za mu sa allo na kallo kamar na talabijin a gurare daban-daban wanda ba ma sai ka shiga gurin stadium in ka je ka ga taro yawa ka dawo ka zo ka zauna duk abin da ake yi zaka gani kallon wannan ma na ciki ya ma fi ka je kana kallo a cikin stadium din domin zaka guri zai zafi domin wato wani abubuwan da ake idan ka ba zai kallo ba shi wannan masu kyamara suna ta zazzabo maka gurin da zaka gani ga komai cikin jin daɗi kuma ma za a yi a Rise TV za su yi awa 2 ina jin daga karfe 10 ne zuwa 12 za a nuna dukkanin fareti da gaida in za a iya yin fareti saboda cikowa za a nuna dukkanin wannan tsare-tsare live kana gidanka ma sai ka zo ka tafi ma dai matasan mu wanda suka riga suka yi harama don na ga wani ni ban san ma kwakwasiya akwai rawani ba sai daga kotu jari gandu ne ya rataye wani rawani wannan ga yadda za su yi to kuma a ne dai mutane abin da muke so shine magoya bayan mu gobe duk inda suke su yi murna su farin ciki su gode wa Allah su yi addu'o'i dukkanin tarko da wa'annan mutane suka kakkafa Allah ya ba wannan gwamnati damar murkushe wannan tarko kuma ayyukansu na alheri na gyaran Kano dawo da darajar Kano tun daga kan kujera ko ofis ɗin gwamna da aka riga aka wulakantar so muke mu dawo domin da yawa mutane da suke nan san irin kunyar da muke ji mun fito waɗansu gurare a kan waɗansu abubuwa na kunya da gwamna shi kansa iyalinsa da sauran tarkace da suka yi aiki da shi suka jawo mana a jihar Kano. Girma sanata kafin mu je ga kabara kamar kai maganar cewa
a wannan gwamnati an yi badakala ko kuma an samu barna iri daban-daban kuma kuna magana gyara, misali ya ka kasance ɗaya daga cikin wanda za su ba da shawara, ko kuma idan a ce za ka ba wa zaɓaɓɓen gwamna shawara wanda za a rantsar gobe, shin a gyaran da za ku fara a jihar Kano wani bangare ne kuke ganin ya fi lalacewa kuma ta nan za ku iya farawa, kuma shin anya ba za a iya cewa gwamnatin taku za ta tafi ne a gaba ɗaya batun barna ba za ku kawo wasu sabbin madagartan abubuwa da kamar mutan Kano za su amfana da su? ai kusan duk bangaren da ka sani sai an kawo gyara, amma babban abin da za a yi na gyara shi ne bangaren tsaro, saboda sai an samu zaman tsaro ma mutane za su fita su je su yi walwala su wasu harkoki. Gwamna zai dau mataki, kuma na sani ga inda na gani a program goben Allah yarda zai je ma kiru ya gano wannan makaranta, zai je ganta, zai ga makaranta ta SAS ko ta kadai, zai ga nasu school, zai ga gidan ruwa, zai je ya yi wa 'yan uwanmu wanda suka riga mu gidan gaskiya addu'a, kuma zai je asibiti domin muna da labarin wuta ma babu ita asibiti, zai je ya gani, kuma muna fata zai ba da umarni na abubuwan da za a gyara waɗannan abubuwa. Saboda haka kaga in ya je kiru, kaga yana gaya mutane za mu je mu yaƙi da ƙwaya da ya masu shan ƙwaya da kuma sauran miyagu waɗanda suke shigo da ita suke tsayar da ita. Mu a tafiyar kwankwasiya babu wani mutum komai girmansa baltana mu ba ma in kan shiga harkar ƙwaya wallahi ka shiga dole sai an ɗauki mataki a kai. Maki ne kai na ƙarshe da kai da wa'annan wanda suka yi gwamnatin nan layin ku ɗaya, makiya ne na al'umma. Saboda haka dole za a ɗauki mataki na wannan ƙwaya, za a haɗa da su hukumomi daban-daban, 'yan sanda, jami'an sauransu duka za a yi wannan aiki. Za kuma a harkar za a taimaka wa mata kamar yadda taimaka, za a taimaka wa duk irin waɗansu abubuwa da suke muhimmai waɗanda muka yi wancan. Duka wannan tsari ne wanda gwamna ya tsara shi, ko muna fatan mutane da za su saurara su ji shi sosai da abubuwan da zai faɗa da niyyarsa ta alheri. To da ya gama kuma sai ta addu'a tarakuna da suka kafa na mai shigowa, tunda duk wannan sace kayan da ake yi ai ba wai dan a samu wani abu ne kawai, ya kare a yi nasara. Saboda aka yi nasara su ba haka suke so. Injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso, raɗe-raɗi na bayyana cewar akwai alkawarin kujerun sanata da aka yi maka wanda sabon shugaban kasa minista aka yi maka wanda sabon shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya yi. Yaya wancan raɗe-raɗi yake? Me ra'ayinka? In karba ko kan karba? Abin da nake so mutane su gane a irin wannan abubuwa, ai darasi ne ko? Yanzu ga wancan muka taimaka da a PDP da APC suka hau, don suka yi shirmansu suka tafi, ba su kira ni ba. Amma yanzu wannan ga ya kira ni haina raɗe-raɗe, tun da ka ji kuma daga bakin ɗan jarida za ka yaji wani labari. Saboda haka muna nan muna jira za su je su yi tunani, za mu je mai tunani, amma dai abin da na sani dai shine suna so a yi aiki da su da nufin cewar a daidaita wasu matsaloli na harkar abubuwa da yawa wanda suke ƙasa suke cikin ma jama'iyyar kanta APC ɗin. Kuma wannan duk abin da yake nunawa shine mu yi godiya ga Allah, kuma mutane su yi koyi su yi darasi. Yanzu dai ga wannan mutane ku dubi kuɗin da suka sai da ƙasar jihar Kano kawai tiriliyan nawa ne, kasa ya wuce biliyan wani. Kudin nan kuma suna nan a gurin su, ba mai ba gwamna ba wuta yake saya ba ruwa yake saya ba komai ba. Kudade da aka karbo daga Abuja da yawa an kawo report din nan sun mata. Kudade da ake dauka na harajin ma an dauko wani abu wai shi consultant, ga wanda gwamna ƴaƴan gwamna za su diba, ga wanda yan mutanen su yan consultant za su diba, ga kuma dan abin da za su ba a asusun gwamnati. In ga duba shekara 8 na ɗaya wannan kuɗaɗe ina aka yi. Gama kuma duk wannan kuɗin da suka tara
ba zai iya sai musu daraja ba shi da abin da su gane ba yanzu ni ba ko komo tikiti na ma ci aiko min da ita haka da hotel da komai na je da cika jina na dawo saboda haka ana zargin cewa fa sanata za ka iya bin su cikin jam'iyyar apc ai ba su ba su kawo nazarci duk zancen da aka yi kowa ya yarda ai magana tarabi ko kusa a sa a hankali kullum gaskiya fitowa take haka ƙarya ana gane da yawa sun gane cewa rabi kun kusa ya ma shiga gurin ku ba kuna duba social media ba ne tun da aka ce na tafi faransa din nan kun ga ko gyaran da ma shi shugaban da ya kira ne ya da arewa waɗansu ba sa duba abin sani ba ai wannan ita ce maganar ba wai maganar nnpp suke ba maganar wani mutum suke ba magana suke rabi kwankwaso ya za ka yi ka shigo ka wanke wasu abubuwa wa'anda suke wasu ka zuba datti ita ce kafa kawai maganarsa saboda haka muna nan muna jira ko magana da abubuwa za su kasance to your excellency wai duk ma ba wannan ba galibi talakawa musamman a jihar Kano sukan yi wani zargi cewa duk waɗannan abubuwan da kuke ta ƙoƙarin faɗa tsakaninku da jam'iyyar APC a jihar Kano suka ce bakin ku ɗaya da Ganduje musamman a batun zaɓe suka ce wannan shine dalilin da ya sa ya yi wasarere har kuka ci zaɓe don an jiyo shi yana wata kalma cewa da ka je uban wani ya dake ka gara ka da gida ubanka ya dake ka wannan zargin mutane suna ta yinsa tun makan a yi zaɓe your excellency to ka san da abin da rabi kwankwaso yake ciki labari ne bayan abubuwan da ba a faɗa ko mutane za su ci gaba da faɗa amma akwai magana za a faɗa da ta kama da haka take ko magana irin wannan an faɗa ka san ba haka take ba akwai maganganu da yawa da aka yi wa'anda suke in ka ji ma sai ka yi dariya a cikin irin tsarin da aka yi magana mu da abin da muka sani shine shekara 8 ɗin nan wannan gwamna da muka yi wa aiki 2015 ya ci zaɓe kyauta ya shigo ya kawo gaba ga gaba inda ta kai shi yau dinnan duk inda yake ba zai kwanan baki ba zai bacci yau dinnan duk inda yake kudinsa da suke gabaki ɗaya ka tara kudinsa in aka ce ya kawo ya koma abinda yake an ban masa 2000 da ya shigo 2015 naira 10 ce ya zauna da wannan naira 10 amma zai samu mutunci na tabbatar maka da zai ba da wannan duk ko trillion nawa ne to kuskure ne kullum dan adam abin da muke gaya wa mutane shi ne ku kula ku yi kokari kar ku kuskure ɗaya za ka yi sai ka ɗauko abu 1000 kana neman ka rufe shi ya kirkuwa kamar yadda muka gani a halin yanzu wannan mutanen da za su ji naira 10 za su sayi shi domin ko mahaukaci in ne samu mai daraja kamar zai fi sansa da a ce a bashi mara daraja irinsa saboda haka abubuwan da suka faru a cikin wannan shekara 8 darasi ne amma na son tabbatar maka da cewar irin wannan maganganun kamar ma ba su da wani tushe a ciki mu a gurin mu sun yi tsiyarsa sun gama kaf Allah ya kawo ƙarshen su a jihar Kano kuma in Allah ya yarda baki iya rayuwa a jihar Kano da su da dangin su ma sake dawa mulkin jihar Kano hajji yan jarida sha suke insha ya excellency mutane sun caji a kwanakin baya kafin wannan rana kenan an jiyo shi yana faɗa ya je buɗa aiki ya ce ita fa dawo da wannan su suka jagoranta ka dawo su ma za su ba na ɗan wani lokaci za su dawo ba za ku ɗan rangwanta ba domin watakila za a iya kwanciya bacci kamar yadda ka faɗa kuma nan da shekara 8 ko 4 shi ma ya ƙara tsaye da ɗan takara ya dawo yato ai ni ne da ɗan takara shi ne na farko kasan da ba zai dawo ba wannan kuma duk wani danginsa da zai sa a ga abin da ya faru a dawakin tofa house of reps duk dukan da aka yi ba wannan bangaren ba saboda shi ne kar a kyale irinsa da jininsa a cikin labari duk wannan abubuwan da aka yi tudun wanda kada a dawakin tofa ai shi ne kawai dalili yaro ya kai labari wannan shi kansa ba darasi ba ai darasi ne kuma dawo
ai sai wannan shuka alheri su kansu sun san ba su yi alheri ba irin labarin da muke ji na zage-zage da mutanen tun daga government house har zuwa cikin garin nan har kowace wadda ƙauye a garin nan irin zagi da saboda ba wanda ba cuta ba duk wanda ka gani akwai ɓangaren zaluncin da aka yi masa to wannan shine babban hadari kuma kullum muna gaya mutane kun duk abin da aka yi a rinka zama ana yin nazari yanzu ya gama ya yi mafarkinsa na shekara 8 ya tashi ya sai da kaza ya sai da kaza ya tara kuɗi to ya farka ga kuɗi ba mutunci. Muna gode kwarai excellency a wannan gaba za mu tafi wata rabin lokaci amma dai kafin sannan excellency akwai kafin labarai da suka haɗa nasara redo Abubakar Rano, Amir Abdullahi Kima, Jabir Aldan Abba da Yakubu Gida, akwai Shehu Bala Kabara Arewa, akwai Aliyu Sufyan Alhassan daga Aminci, Idris Muhammad Abdu daga Express Radio, akwai Abdulganiyu Zakar Tunga daga Kana FM, akwai Fatima Aliyu daga Premier, akwai Bashir Sharfat daga Freedom da kuma Dala. Ibrahim Dan Masari daga nan masani daga Nagarta Radio, akwai Ibrahim Shehu da DITV Kaduna, akwai Concorsia Reporters, akwai Shazali Salafara daga Aminci Radio da akwai kuma Gida TV. Bada excellency ɗan kurkura nan gaba Allah su ma da wannan gaba.